So, za mu ci gaba da darasi a kilas ɗinmu na copywriting. Wancan mun tsaya a wato sales letter. Kamar yadda muka ji, sales letter ita ce wato wani rubutu ne ake yin sa don a convincing ɗin wato prospect ya sai kaya. So nan ga hanyoyi uku da ake bi wajen rubuta sales letter. Na farko shine akwai how to technique hanya ta farko kenan, ma'ana kaifiyar da za ka yi ta yin abu, kai ta rubuta da cewa how to kaza. Sai the ultimate dream technique, ita kuma wannan ultimate dream technique hanya ce da wata kaifiya ce da za ka bi wajen sawa mutum karsahi ya sai kayan saboda mai a wannan state ɗin da yake. Sai na uku crazy offer technique, wato crazy daga ji ka wato ka sa wata crazy, ma'ana wata offer ne za ka na offering ɗin mutane kaman su ji cewa in ba su siya ba sun yi asara. So bari mu tafi mu ga duka misalan su. Na farko gashi how to techniques, sai ka zo ka ce wa mutum gashi ya sai wannan littafin how to sell anything to anyone. Kai how to, kaga dai sai ya karanta, yes, how to sell anything to anyone, yadda zaka sayar kowa kowane irin abu ne, kowa ya mutum zaka iya sayar masa da komai. So kaga wata hanya ce zaka jawo hankalin mutum ya sai wannan littafin mai suna how to sell anything to anyone. Sai na biyu example ɗinsa, how to have a clear skin that will make you shine. Sorry, na ya kamata a sa a make you shine. How to have a clear skin that will make you shine. Yanzu kana ga mutum ya sai wannan skin care naka, mana in ya siya zai sa fatarsa ta yi shining, ta yi kyau. To wannan hanyoyi kenan da ake bi wajen rubuta sales letter a farko, ma'ana kaci heading din kenan wannan. Sai na uku kuma how to have a multiple source of income. Shi ma kaci heading ne mai kyau. Duk entrepreneur da samari a Najeriya an saka wannan how to have multiple source of income. Kamar yadda ake ga cewa yanzu ɗin kai ɗan ƙaramin ɗan kasuwa ne ko ɗan ƙaramin mai aikin yi, source of income ɗaya ba zai ma ba. So wannan kenan in kana so ka rubuta sales letter, wannan misalai ne kawai za ka iya yin naka, ka bincike, ka yi tunani da sauransu. Sai kuma ultimate dream technique, ma'ana salo ne da zai sa mutum karsahin jin kansa da yake yi a ciki. Misali shine gashi nan, wear these clothes, win those girls, ma'ana sa wannan kayan kai nasara akan wancan yan matan. So wannan ka zo ka samu dan shekara 16, 17, 18 ka gaya masa, lalle zai da wuri zai sai irin wannan kayan a guje ma kuwa. Sai na biyu, use this product win your husband. So in ka duba ultimate dream, ma'ana mafarkin mace, ka zo ka ce mata wai use this product, ki yi amfani da wannan kayan ko wannan product din zaki nasara ko zaki mallake mijinki. Kaga mai ultimate dream ne, iya state ɗinta take ciki, wani mafarkin da shine mai ta mallake mijinta, so za ta siya da wuri. So wannan hanyoyi ne na sales letter ko copywriting da zaka iya bi wajen sai da kayanka. Sannan ga wani na ukunsa shine drive this car, be a top notch guy. Kai ne ka sa tallan motarka, sai ka ɗauko kaci heading kamar wannan a headline ka sa drive this car, be a top notch guy. Gayu masu kuɗi ya sai wannan motar, kazan ka zo ka rubuta, ka zo ka sa rubutu mai, ka sa body mai kyau a jikin rubutunka, su ga mota ta fita kuma gashi nan a hoto. Za ga yanzu mutane sun fara ma message ta WhatsApp ne, Messenger ne, website ɗinka ne, haka. So wannan hanya ta biyu kenan wajen rubuta sales letter. Sai ta uku, crazy offer. Misali ka zo ka rubuta littafi ko course, sai ka sa 10 in 1 course that you should never miss. Ma'ana course ne kake koyar da sana'o'i ko kuma wasu abubuwa, sai ga hinan ka rubuta abubuwa guda 10 ko kuma course guda 10 ka haɗe sa guri ɗaya. Kaga ai duk wanda yake a matakin koyo zai so ya sai wannan littafin.
saboda ya ga bonanza. To crazy offer kenan, kaman hauka, ya ga abubuwa kai muhimmancinsa ya kai. Ko kuma ga misali na biyu, misali yan ce attend my 2k 2000 naira class for free. Naira 2000 ake biya, na ce amma ka zo ka for free, pay only after you learn a lot. Za ka biya bayan ka amfana da yawa, ka koya. Kaga ita ma is a crazy offer. Zai ga mutum 2000 ne amma an ce ne ka kyauta, sai ma na amfana, na ma ji cewa na koya zan biya. Is a crazy offer. To duk wannan hanyoyi ne da ake bi wajen a saye da kaya.